Adan Ezango ya yi bayani akan yadda Aminu Chetam yana cikin manyan mutanen da suka ba su hakuri akan halin da ya shiga ko akan abubuwan da ake magana akai. Ku kalli bidiyon kaman haka, ku ji bayani daga bakin sa. Assalamu alaikum kowa da kowa. Aminu Chetam, na san mutane da yawa za su yi mamaki na kira sunan Aminu Chetam. Adal haƙiƙa, Aminu Chetam mutane za su yi mamakin abin da zan faɗa akan shi. Ni da Aminu Chetam ba mu san juna ba, ba mu taɓa haɗuwa ba, ba mu taɓa magana a waya ba, ba mu taɓa samun wata matsala ba, komi ƙanƙantanta ba mu taɓa samu ba. Babu wata ma'amala da Allah ya taɓa haɗani da shi, face to face muka taɓa yi. Haɗuwanmu da shi on media ne nake ganin shi, shi ma yake ganina. Amma ban sani ba, ba mamaki mun haɗa a wurare na taron abubuwa watakila da shi, amma shi ya san ni a lokacin ni ban san shi ba. Shine wannan shine dalilin Umar Abaisin ma lokacin da ya fito matsalata da matata na farko ya faɗi abubuwan da ba shi da masaniya a kai, ban ce komai ba. Aka dawo na biyu ya faɗi abubuwa marasu daɗi a kaina da mahaifiyata, shine abin da ya fi ɓata min rai. Amma na tsaya na yi tunani ina so in tuna menene masa, sai na ga cewa babu ma wani abu da na taɓa yi masa, sai na barwa Allah. So duk abin da mutum ya aikata ni ma ina yin kuskure, in roƙi Allah ya yafe min, ko kuma abokin sana'ata ina yi ba daidai ba ina iya ce masa na gane ba daidai ba a yi haƙuri. Kuma Aminu ya gane cewa cin mutuncin da ya yi da zage-zagen da ya yi duka bai daidai ba, ya fahimci ya yi kuskure, kuma ya fahimta, kuma ya nemi, kuma ya wuce. Da haka na yafe maka har duniya ta naɗe. Haka zalika wanda suke a ran bakina ma suke ci min albasa, na arbakinsu sun yafe maka. Ina roƙon duk wanda yake amfani da wannan yanar gizon ya zama na cewa abin da zai rika. To haka ya bada labarin cewa Aminu Chetam yana cikin manyan mutane, manyan bakin da suka basa akan abubuwan da suka faru, suka basa haƙuri, ya yi haƙuri, wannan ya wuce, dama rayuwa haka take, haka take.